sai mu ya kawo maka wasu asarai na sahabbai da suka inkari ga shugaba. Domin in kaga inkarin da aka yi a gaban shugaban ne aka yi, ba alani ba, a gaban shi ne aka yi, ba a je a kan mambari ba, ba yanan wajen, a gaban shi aka yi. Sannan in kuma aka samo cewa sun inkarin wani abu da aka taɓa ban addini, ba a gaban shi ba, ba sa ba ka ga suna zuwa ga shugaban ba. Wa'azi lil amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar kawai. Sannan za ka kalla duk abin da za su kawo na asaran, an washe bane inkari ne a kan abin da suka taɓa na addini. Su an suka kawo wani malami daga cikin malamai suke kan mambarin nan ko gidajen rediyo suka washe ba inkari a kan addini, sai akan gudanar da mulkinsu. Kuma da Salu al-Shaki maganin cewa a cikin sharin da yawa arbun hadis da kuma sharin da yawa dahawiya yake maganin cewa ba za ka taɓa samu daga cikin magabatanmu sun washe shugabanni inkari akan gudanar da mulkinsu ba, sai dai addini da ba nasu bane shi. Daga in sun taɓa addini za musu inkari akan addini, kuma a gaban su suke mu'zami ke. In ko suna nesa da su za su yi inkari ne a babin amr bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, kamar da ya kawo hadisin can na Ibn Abbas da sayyidina Umar sayyidina Ali ya kona waɗannan da suka ce shi Allah ne. Sayyidina Ali na Kufa, shi ma Ibn Abbas na can Basra gwamnan shi, labarin iska Ibn Abbas sai ce law kuntu ana la qataltu, dani ne kashe shi zan yi. Bi kaulihi sallallahu alaihi wasallam man baddala dinahu faqtuluhu, sai kuma wala ma aharaktum, da ban kona su ba. Li kaulihi la tu'azzibu bi azabillah, shikenan koyi hakan. Wannan ababi ne na ani al'amr bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, tambayar shi aka kawo mishi, tambayar aka kawo mishi da ita, an zo mana tambaya ne dan tsakanin Basra da Kufa a kota zara, ba waya ba internet, za a ce an yi abin nan da nan aji. Sai su dani ne da kashe su zan yi, da su canja addininsu, dani ne ba zan kona, zaman zan Allah ya ce kaza. Ina ta yi a nan babu yana ani al'amr bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, amma su a nan mumbari suke hawa, an yi titi a nan, an yi kaza, an yi asibiti kaza ya tsada, ba shi suke ba misali kenan addini wannan, ba su taɓa haka ba su shugaban su. Magabata ba za ka samu wani asari da ya ce su musu inkari akan wannan ba, sai da kan addini. Za ka hadisi Abu Sa'id al-Khudri, addini ne kuma ba za a bari ba, dan aka ce za a jirkinta to da yawa za su dauki wannan hukuncin, tafi da shi sai haka yake, kuma ba zagi ba cin mutunci ba wani abu, aka sai kayan su duka ko da addini suka taba ba cin mutunci gare su. An bincin wannan ko za ka sana da wani talawuni ana dabara da wayo, ba su ta a fili su bayyana abinsu, amma suna sukan sunna din haka suke su.